ala sagiru gaskiya talauci ba daɗi kai dai bari Allah Mamal gaye ya ake ciki ne kudin nan ba na me sadaka ne maka kasan malamai kullum suna falalar sadaka ne ba na karɓar sadaka ko kyauta to gaye amma kai a wata ɗariƙa kake tambaya na gaji a wata ɗariƙa nake to amma kai musulmi ne ko kirista ban sani ba Allah ba da kudin ka nan na ce ka bar neman sadaka ka kanna yi ko bara nake da rage ba kudin ka to kai ma gaison tun da ya ɗauki kuɗin ka ya baka kuma dan Allah ka bashi to ba sai ka rike kuɗin ka ba ai ku ta yi kuma wannan ai ba ku ganna neman sadaka ko bara nake yi ba mu saka ta kenan kawai mutane saboda kun ganni na tuwo saboda ina tambaye ku na kun zo kuna ce ko kuna daukan kuɗi kuna bani bara nake ko sadaka nake in ba ku bata mun mare ba bari ma na kira dura udu ya samu ba ku